haba malam, wannan wani irin abu ne da kai da ɗanka dukanku akan keke guda ɗaya? Haba abun da ma an daina yayin sa, dan Allah ku gyara. Haba wannan bayi bane wallahi, dan Allah ku daina. What? Haba malam, amma dai kai baka da imani wallahi. Keken da zai iya ɗaukar ku biyu amma kana kan keke ɗanka na gudu a ƙafa yana binka. Haba kowane irin mutane ne, dan Allah ku gyara. What? Haba malam, keken da zai ɗauke ka kai da yaron ka dukan ku biyu amma ka zo ka tsora yaron kai kuma ka tsaya me haka to? Wannan ai ba yi bane. Haba dan Allah ku gyara dan Allah. What?